Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanku da sake kasancewa a cikin sabuwar tasharmu mai suna Kannywood 247 TV, wacce za mu dinga gabatar muku da ƙayatattun labaranmu, wanda Abdulrazak Sabo ya rubuta wannan littafin mai suna ɓatan bakatanta, yayin da ni Hauwa Muhammad Sani nake gabatar muku da shi. A baya mun tsaya inda yana isa falo sai ya tarar da Hajiya Rabi zaune tana jira a cikin damuwa, tana ganin su sai ta miƙe tsaye ta dafa ƙirjinta ta ce, Baban Binta lafiya? Ko rintsawa ba mu samu mun yi ba saboda zulumi, Allah ya sa dai lafiya. Ba tare da ya dubi inda take ba sai Ɗalha ya amsa da cewa lafiya ƙalau. Sai alheri, babba alheri kuwa. Ba tare da ya tsaya ba sai ya zarce zuwa ɗakin, ita kuwa Rabi ta bi shi. Ka bar ni cikin zulumi kuma ka dawo cikin annashuwa. Ka yi mini ɗan bayani mana, ko na samu nutsuwa, in ji Rabi. Cikin lalama sai Ɗalha ya dube ta, ya yi murmushi ya ce, taka babban ƙulli kuwa. Da jin haka sai Rabi ta zauna a bakin gado. Shi kuwa ya ci gaba da tuɓa kayansa tare da sa jallabiya. Can sai ta numfasa ta ce, Allah ya sa dai ƙullin da ka taka ba bazawara ce a ciki ba. Yana jin wannan furuci na Rabi sai ya daina komai ya ƙura mata ido. Ya yi murmushi ya jujjuya kai, sannan ya ce, haba yarinya. Sai ta ce, to Allah ya jishe mu alheri, idan ta yi tsami ma ji. Sai ta karkaɗa zani ta nufi ɗakinta. A wannan daren ma Alhaji Ɗalha ko rintsawa bai yi ba saboda tsananin ta'ajibi. Daina murna, karenka ya kama damusa. Gari na wayewa da kimanin ƙarfe 9 na safe sai ga miliyan 50 ɗin Alhaji Ɗalha har gida. Kafin 10 na safe ya kammala shigar da kuɗin cikin ajiyarsa ta banki. Babu sauran wani ɓacin rai a tattare da shi sai nishaɗi. Murna kuwa baki ya kunne sai faɗi yake a zuciyarsa. A wannan ƙungiyar abar shiga ce. Ba raguna 5 ba ai ko 100 a yanka. Ba abin da ba zan iya yi wa wannan uwa maba da mama ba. Allah dai ya bar mu cikinta. Bayan Ɗalha ya dafa miliyan 50 ɗinsa, bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya leƙa kasuwa ya darje raguna manya-manya na gani na faɗa guda 5. Nan take ya yi cinikinsu ya kuma yi maganar gyara da banƙararsu, sannan ya biya kuɗi lakadan. Dare na yi sai Alhaji Musa ya tuƙa motarsa zuwa gidan Alhaji Ɗalha. Da isarsa gidan, Alhaji Ɗalha ya nuna masa banƙararrun raguna a kan manya-manyan tebura 2. Saboda girman waɗannan ragunan, teburan sun cika tab, kuma duk da ragunan na lulluɓe da takarda mai ƙyalli sai ƙamshinsu ne ke tashi. Haka suka loda ragunan cikin motoci 2 suka nufi wurin mitin. Wannan karon wurin mitin ɗin ya sha bamban da wurin da aka yi na shekaran jiya. Maimakon yamma da gari, arewa da gari suka dosa. Suna isa gidan taron sai suka tarar da motoci sun cika shi maƙil. Wannan gidan ya fi na farko girma, amma wancan ya fi faɗin filin gidan. Isassu gidan ke da wuya sai Alhaji Musa ya shirya aka shiga ciki da raguna. Bayan haka sai ya kama hannun Ɗalha suka shiga ciki. Alhaji Musa ya zaunar da Alhaji Ɗalha a zauren taron, shi kuma sai ya nutsa ciki domin ya sanar da shugabannin bajintar da Alhaji Ɗalha yi. Sai ya ce wa Ɗalha, zauna a nan, zan shiga ciki in yi wa shugabanni bayanin ragunan kafin a soma mitin ɗin. Can bayan wani ɗan lokaci sai ga shugabannin sun fito tare da tawagar 'yan rakiya. Suna isowa zauren taron sai shugabannin suka ɗare dandamalin shugabanci suka zauna. Sauran jama'a kuwa kowa sai ya sami kujera ya zauna. Alhaji Musa bai zauna a ko'ina ba sai kusa da abokinsa Alhaji Ɗalha. Bayan kowa ya samu wuri sai shugaban taro na wannan daren mai suna Alhaji Mayau ya miƙe tsaye ya soma jawabi. Da farko Alhaji Mayau ya soma da yi wa mahalarta taron barka da zuwa. Bayan maraba ba tare da ɓata lokaci ba sai ya soma kirawo mutane ɗaya bayan ɗaya suna fitowa fili. Suna godiya ga ƙungiya domin abin alherin da ta yi wa kowannensu. Misali, akwai wani da ya fito ya yi godiya ga ƙungiya saboda ta sa baki an ba shi muƙamin shugabancin wani banki. Wani kuma godiya ya yi saboda an tsaya masa ya ci zaɓe. Wani ma godiya ya yi saboda ƙungiya ta ceto masa ɗansa daga hukuncin kisa. Ga su nan dai kowa da irin taimakon da ƙungiya ta yi masa, kuma kowa da irin yabon da yake yi.
waɗansu ma suna yi suna kuka. Bayan mitin ya yi nisa sai shugaban taron Alhaji Mayau ya ce, ina son in yi amfani da wannan damar in miƙa godiya ta musamman ga ɗan uwa Alhaji Ɗalha. A yau duk naman da za a ci a wannan taron shi ya kawo mana shi. Mun gode da wannan gudunmawa. Sai Zaure ya kaure da tafi, shi kuma shugaban ya dubi ƙasa yana tunani. Da tafi ya lafa sai ya ci gaba. Wannan huɓɓasa ta Ɗalha babu abin da take nunawa sai ƙauna da ladabi ga ƙungiya. Sai ya ɗan yi shiru na wasu daƙiƙu, ya duba ƙasa. Sannan ya ci gaba, sanin kowa ne cewa wannan ƙungiya tamu ko ba a yi mata goma ta arziki ba yi take, ballantana an yi mata. Mai neman kuka ne dai aka jefe shi da kashin awaki, kuma an ce laifin yaro ƙiwa laifin babbar rowa. Ɗalha ya yi ladabi ya je aike, mu kuma da yake ba marowata ba ne ga kyautanmu. Sai Alhaji Mayau ya sunkuyar da kai ƙasa ya yi shiru sannan ya ci gaba. Ƙungiya tana godiya da miliyan 100. Muna fatan wannan kuɗin zai assasa maka harkokinka yanda za ka assasa gudunmawarka ga ƙungiya. Yawan ladabinka ga ƙungiya, yawan bajintarta a gare ka. Yana jin kyautar miliyan 100 sai Alhaji Ɗalha ya kiɗime. Nan take ya kasa zama ya kasa tsayuwa. Sai ya yi kamar zai fita sai ya fasa, sai ya yi kamar zai yi ihun murna sai ya fasa. Sai ya dafa kai sai ya dafa ƙirji, sai ya tafa hannu sai ya jujjuya kai. Can sai ya zauna ya yi shiru sai hawaye yake zurara daga idonsa saboda murna. Bayan abubuwa sun lafa sai shugaban taron ya sanar da Alhaji Ɗalha cewa kamar sauran ƙungiyoyi wannan ma tana da dokokin da take umartar 'ya'yanta suna bi. Sai ya ba da umarni da a raka Ɗalha ɗakin gani. A wannan ɗakin ne Alhaji Ɗalha ya tarar da wani tsoho masani akan dokokin ƙungiyar. Ba tare da ɓata lokaci ba sai tsohon ya yi wa Alhaji Ɗalha iso, ya kuma ci gaba da yi masa bayani akan dokokin. Tsohon ya shaida wa Alhaji Ɗalha cewa dole ne ɗan ƙungiya ya zama mai cikakken ladabi, dole ya zama mai bi sau da ƙafa, dole ya zama mai tsananin kyauta ga ƙungiya da 'ya'yanta, dole ya zama cikin shirin taimakawa 'ya'yan ƙungiya da zarar an neme shi da ya yi hakan. Dole ne ɗan ƙungiya ya halarci taro duk rintsi, kuma dole ne ɗan ƙungiya ya kare asirinta. A nan ne sai tsohon ya jaddada wa Ɗalha cewa ƙungiya a kullum tana ɗaukar batun kare asiri da muhimmancin gaske. Bayan tsohon ya kammala bayani kan dokokin ƙungiya sai Ɗalha ya ɗaga kai ya dube shi cikin ladabi sannan ya ce, na gode, idan dai mutum ba butulu ba ne yaushe za a yi masa goma ta arziki dan an ce ya yi ɗaya ta arziki cibi ya zama ƙari? Ni ban gaji tsiya ba. Wallahi duk abin da wannan uwa maba da mama ta neme ni da in yi mata sai inda jinina da ƙarfina suka ƙare. Bayan an tashi daga taro Alhaji Ɗalha bai isa gida ba sai cikin talatainin dare. Gari na wayewa sai ya karɓo miliyan 100sa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya kai banki ya ajiye. Haka al'amura suka ci gaba da kasancewa. Mitin akai-akai, kyauta babu kama ƙafar yaro. Ita kuma Rabi har yanzu ta kasa gane me ke faruwa. Likafa ta ci gaba. Harkoki sun bunƙasa linkin ba ninki. Yau Alhaji Ɗalha yana Turai, gobe yana Amurka, jibi yana ƙasashen Asiya. Kai wasu lokutan ma sai a ce yana ƙasashen Latin Amurka. Motoci kuwa ba magana, yau ka gan shi a wannan, gobe ka gan shi a waccan. Kafin wasan nan Alhaji Ɗalha ya saye gidajen maƙota ya buge ya shiga cikin nasa. Gidan da bai fi a saye shi miliyan 2 ba Ɗalha sai ya bada kashin miliyan 10 lakadan. Abin dai sai wanda ya gani, domin duk wanda ka bai wa labarin haɓakar dukiyar Alhaji Ɗalha zato zai yi zuƙi ta mallaci. Haka dai al'amura suka ci gaba da wanzuwa. Ɗalha ya zama cikakken ɗan ƙungiya, kusan kullum sai ƙungiya ta neme shi da ya taimaka wa wannan ko wancan. Shi ma rana ɗaya ce ƙungiya ba ta yi masa irin dumbuzar da ta saba. Haka abubuwa suka shuɗa cikin lokaci mai tsawo. Ga dare ga dara. Haka karab ran nan da tsakar dare Alhaji Ɗalha yana tsakiyar bacci sai waya ta tashe shi. Yana amsa wayar sai ya ji ashe ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyarsu ne yake son sanar da shi maganar mitin na musamman a wannan daren.
Duk da dai bai so haka ba, Alhaji Alha ba shi da zaɓi illa ya bi umarni. Nan take ya murza fuska ya fizgo mukullin mota ya nemi bayanin wurin da za a haɗu. Kafin a isa wurin mitin ɗin, kafin ya isa maganar can bayan gari daga arewa, ƙarfe 2 dare ta yi. Lokacin da suka isa wurin taron kuwa 30 dare ne. Wannan wurin sabon wuri ne can cikin dokar daji, saboda surkukin dajin da duhuwa babu motar da ke iya isa wurin sai mai gindi biyu. Lokacin da suka isa wurin ya ɗinke da manya-manyan jib-jib. Suna shiga cikin zauren taron sai gaban Alha ya yanke ya faɗi ya ce ras. Ba don ya saba da ganin mutane iri-iri da babu shakka sai ya suma. Baƙi ga muni kamar tunku, ga jajayen idanuwa kamar ƙwararre, ga kuma fararen haƙora kamar auduga. Abun babu kyawun gani ko kaɗan. Yana ƙare waɗannan baƙin kallo sai ran Alhaji Alha ya dugunzuma ya ɓaci. To amma babu abin da zai iya yi domin kuwa ya ci kuɗin kuturu sai ya yi masa aski. Haka nan ya zauna ya jure aka ci gaba da mitin ɗin. Shugaban taro na wannan daren daga cikin waɗannan baƙin aka tsamo shi, kuma sansan bai yi kama da ɗan Najeriya ba, amma fa Hausa a bakinsa kamar jakin Kano. Bayan shugaba ya yi waɗannan maganganu na maraba da mahalarta taro sai ya yi wasu 'yan jawabe-jawabe. Sannan ya shaidawa taron cewa mitin ɗin wannan dare na musamman ne. Sai ya ce mitin ɗinmu a wannan daren na musamman ne, amma kafin na ci gaba ina son in tunasar da mu cewa alƙawari ne babba a kanmu. Duk lokacin da ɗan uwa ya shiga matsala sai mun fito da shi, ko ana ha maza ha mata. To yau ga ɗan uwa abin ji, sabo da mai ladabi da biyayya da bautawa ƙungiya ne. Sai ya ɗan dakata domin ya baiwa mutane dama su kammala jaddada goyon baya ga batun da ya furta. Bayan haka sai ya ci gaba. Waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. Ga Alhaji Sallau zai yi bayanin halin da yake ciki da kansa. Nan take Alhaji Sallau ya fito fili cikin hawaye raɓe-raɓe ya soma bayani kai tsaye. Ni dai Allah ne yake jaraba ta da waɗansu masibu kamar haka. Na ɗaya ya hana ni haihuwa da wuri, sai da na manyanta. Na biyu abin da ya bani ƴa ce ɗaya jal. Na uku sai ya ɗora mini masifar santa. Sannan na huɗu sai ya ɗora wannan yarinyar larurar ciwon taɓin hankali. Sai ya yi shiru. Wurin ma ya yi shiru tsit kawai ake ji. Sai nishin Alhaji Sallau yana kuka. Can sai ya ci gaba. Shekara da shekaru ni da ƙungiya da ɗaiɗaikun mambobi muna fama amma ba mu samu bakin zaren ba. Amma a halin yanzu sauƙi ya ɓullo, domin an samu malamin da ya soma aiki a kanta, kuma aikin yana fa'ida. A haƙiƙanin gaskiya ma dai yarinyar ta soma shaida mutane, kuma tana jarraba wanka da kanta. Haƙiƙa an zo gabar ƙarshe ta samun waraka, amma fa da sauran 'yan tafiya saboda sarkin aljanu ne da kansa ya shige ta. Ya kuma kafe kai da fata sai an bashi wasu sassan ɗan adam kafin ya fita. An yi lallamar duniyar nan amma ya ƙi. Sai ya ɗan tsagaita magana na wani ɗan lokaci sannan ya ci gaba. Sassan ya iya zama na mai rai ko na mamaci. Sai ya yi shiru da magana, amma ya ci gaba da kuka. Can sai ya ci gaba da magana. Wannan shine labarina, kuma babu mai iya share mini hawaye a doron ƙasar nan sai ku. Sai ya zauna cikin kuka wiwi. Alhaji Sallau na rufe baki sai wuri ya koma shiru tsit. Sai can shugaban taro ya ɗaga kai ya kalli jama'a ya ce, ga dama ta nuna bajinta ta samu, wa zai ɗauki wannan girma? Nan take mafi yawan mutanen da ke wurin suka ɗaga hannayensu sama da zummar za su taimaka a samo sassan ɗan adam ɗin. Amma Alhaji Alha baya cikin waɗanda suka ɗaga hannu, saboda bai taɓa ganin al'amari mai kama da wannan ba. Nan da nan hankalinsa ya tashi ya dugunzuma. Take ya ji babu abin da ya tsana a duniya nan kamar zama ɗan wannan ƙungiya. Kafin ya ankara ya yi nisa cikin tunanin yadda zai fita daga wannan ƙungiyar da tunanin abin da zai biyo baya. Sai ya yanke hukuncin fita daga ƙungiyar a zuciyarsa, sai kwaɗayin duniya da yake samu a ciki ya danna ra'ayinsa. Yana cikin wannan waswasin ne ba zato ba tsammani sai shugaban taro ya kira sunansa. Alhaji Alha, muna farin cikin baka daman nan domin mu daɗa jawo ka jiki, kuma mu baka daman nuna ƙwazo da soyayyarka ga wannan ƙungiya tamu. To masu sauraron mu a nan za mu dakata sai mun haɗu a labarinmu na gaba.